baby gaskiya zan wuce ne sai na ganki a kofar gida. Ba dan na ganki ba yana sauri zan je unguwa ne shi yasa kawai nace bari dan tsaya saboda yanayi kin san dole ne soyayya ta gare ki tamkar magani ne har sai na ganki nake samu su. Allah gaskiya na yadda da kai 100% saboda na tsani namiji mai kwale-kwale mai yawan kula 'yan matan tsiya shi yasa a koyaushe nake jin san ka yana ƙara shiga zuciyata saboda kai kaifi ɗaya ne. Ai haba binta ai ni da daban ne ni kaifi ɗaya nake gudanar da al'amari na. Allah gaskiya na ji daɗin wannan magana shi yasa Suleiman nake son ka saboda gaskiyarka yasa ka shiga cikin raina sosai. Ya dai Suleiman me ya faru? Malam ne kake bi bashi kuma ga ni na fara su. Let's go! Hafsa? San me ke tsakanina da kai? To ke me haɗi na da ke bayan ke tun shekaran jiya na sai a wani 200 a wurin ki na baki naira 1000. Na ta ma yin canjin ma kika kawo ni kuma zaki zo ki haɗi ke ga tsakanina da budurwana? Ni ce mai awara bayan ka san me ke tsakanina da kai? Yanzu ni zaka ce wani ce mai awara. Kai Suleiman kada ka raina min hankali. Ita din ka san wace ce ita? To ita ƙawata ce. Bancin ma muna hutun makaranta da yanzu muna makaranta tare da ita zaka kalle ta kace tana siyar da awara. A ina kaga tana siyar da awara? Wallahi ƙarya kake. Ka zo ka ce kana so na sannan ka koma ka ce kana son ƙawata yanzu ka ga mai min kalaman soyayya. Ita ma haka kake zuwa kake gaya mata na fi karfin ka wallahi kuma kayi wa kanka wallahi babu ni babu kai kuma ita ma babu kai babu ita kayi wa kanka biyu banza har ka zo mu je.